Yanzu da aka daina nuna fim a kaset, aka koma nuna shi a YouTube da kuma sauran kafafen sada zumunta. Shin hakan kana ganin yana a matsayin makoma mai kyau? Ai wannan ma shi ne makoma mai kyau. Ai ci gaba ne ba ƙarami ba, kuma kullum duniya akan abin da take tafiya kenan. Wanda da sai ka irin ƙaton kaset ɗin na wanda in ka ɗebi guda 10 ya kai ciwon hannu. Yanzu kuma sai aka dawo social media. Kin ga ai an samu ci gaba ba ƙarami ba. Kuma social media ɗin nan ta ba wa kowa dama ne, ta zama gatan kowa. In ma kana ganin cewa kamar wani yana ɗan yi maka hasada ko bakin ciki, ta kawar da wannan gaba ɗaya, saboda bayan da za a yi wani ya tare network ɗin da za ka yi amfani da shi ko kai ka tare nasa. Kowanne yana da dama da zai ƙoƙarin ka dai a takaice shine zai kai ka yawwa ka cin buri akan abin da kake, amma ba zan ta kawar da bakin ciki da hasada da duk wani abu da kake tunanin wani zai maka. Kawai ƙoƙarin ka ne zai kai ka inda kake so. Saboda haka social media ta zama gatan kowa. Akwai wanda suka ci gaba da dama kamar irin su Mai Shadda, irin su kaman Abdul Ahmad haka, irin su kaman Sultan da sauransu haka. Inga irin su Aminu Sera. Inga ba inda harkar nan bata kai su ba. Kuma alhamdulillahi kowa zai iya yin alfahari da su. Mutane ne cikakku aƙilai wanda suka san abin da suke yi. Kuma harkar nan ta kai su duk inda ta kai su. Duk inda wata daraja da kima take kai ɗan adam, harkar nan ta riga ta kai su. Saboda haka gane gaba ake ganin zurfin ruwa. Kuma yin Allah ya so yadda muna nan hanya. Allah ya so yadda. Allah ya kai. Amin. Wani aiki ne kake ganin ya sauya rayuwarka? To, in dai a game da Kannywood ne, Kannywood gaba ɗaya ta canja rayuwata. Ta yaya? Yawwa, saboda ita Kannywood da ke gani, muddin kana mu'amala a cikin Kannywood ba za ka taɓa zama mara gaskiya ba. Domin duk inda kai an san ka. In ma kai mutumin banza ne, dole sai ka gyara ɗabi'unka. Saboda haka harkar Kannywood gyara mutum take, ba lalata mutum take. In ka ga mutum ya lalace, dama can lalataccen ne. Amma harkar Kannywood gyara mutum take, za ta sa ka zama mai tsafta, ka zama mai gaskiya cikin zuciyarka da fili. Domin ba inda za ka je ka yi wani abu ba tare da kowa ya sani ba. Duk inda ka je ka yi wani abu kamar a unguwarku kake. Shi yasa ɗan Kannywood ne ina ganin ina ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a ce an yanzu da su. Idan kai ne ɗaya daga cikin mahukunta a Kannywood, wace doka za ka kafa domin inganta masana'antar? Gaskiya ne, wannan tambaya muhimmiya ce kwarai da gaske. Gaskiya wato idan ni wani mahukunci ne a Kannywood, to dokar da zan kafa shi ita ce, irin yadda wasu 'yan social media suke cin mutuncin wani da sauran ƙaryayyaki, irin wanda za ki ga an ɗauki hoton mutum an ce ya mutu, ana jana'ida, an yi kaza ko kuma a jiga faɗar wasu maganganu, a diga haɗa mutum da mutum. To gaskiya ina ganin ni ban da abin da bana so irin wannan. A ce wane ya mutu sai an taya maɗiɗi tukuna, ina nan bai mutu ba. A ce an yi wani irin wannan share-sharen, gaskiya ni ina ganin in ni mahukunci ne, gaskiya duk wanda na kama da irin wannan abu, wallahi ba zan kyale shi, sai na hukunta shi. Wa ka taɓa gani an yi wa hakan da har ranka ya ɓaci? Ai an yi wa mutane da dama, duk wanda ya sani. An ce min Kamaya ya mutu, aka yi ta bugo min waya, aka ce waye ya mutu, aka ce Sultan ya mutu, aka ce mai sana'a ya mutu, aka ce duk waɗannan an yi musu. A diga cewa sun mutu, wace ce Gombe ta mutu, wane ne, duk suna nan fa. Wai saboda kawai ka samu followers akan abin da kake, shi yasa kake ta faman irin waɗannan. Wallahi daga Nijar, daga ina ne, an sha bugo mu a ce wai Momi Gombe ta mutu, wai ga ya mutu. Sun gani ana jana'ida ta, ana wani a ce wane ya mutu, a ce an ce waye, an ce irin wannan. Kin ga babu daɗi. Bai kamata mutum da yake in dai ka mai da abin sana'a ba, kuma sana'ar ka ne, ai mutuncinsa ya kamata ka kare, ba wai ka diga ɓata sana'ar. Gaskiya ni mahukunci ne, zan tsaye da irin waɗannan abubuwan. Gaskiya shine abin da kawai nake. Me yasa ba a fiye ganin ka a harkokin siyasa ba? To siyasa wata aba ce wacce shi wanda yake harka fim, gaskiya ya fito kai tsaye a cikin harkokin siyasa ba nasa bane. Ba don komai ba, shine ni da nake neman mutane, to mutane nake nema na gaba ɗaya.
amma idan na fito na ɓangaren siyasa, ɗaya ɓangaren za su daina kula da ni a wajen yanayin harkokina na kallo na da sauransu. Shi yasa shi mai yin fim gaba ɗaya kamar malami ne a takaice ko wani abu makamancin haka, wanda shi yana yin abu ne gaba ɗaya saboda al'umma. To idan aka ce ka ware wani ɓangare kana wani ɓangare, wancan ɓangaren fa sun zama ba naka ba. To shine dalilin da yasa ni gaskiya ban fiye son cewa in tsaya lalle kai. Kenan kana gudun kar wannan ɓangaren ya ɗauka wancan bai ɗauka ba, shi yasa baka. Yawwa, kuma kin san mu a yanda muke zaki ga mutum in dai kana wani ɓangare irin na wannan aƙidar, to ko gaskiya ka faɗa ma ba zai iya saurara cewa kawai kai gaskiya kake faɗa ba. To shi yasa mu muna yin abu ne gaba ɗaya na al'umma. Shi yasa ba wani ɓangare da zan ce ni nan ɓangaren nake ko wata aƙida da sauransu, kawai ni na wani kowa ne. Wani abu kake ganin mata da suke sha'awar shiga harkar fim suna yi wanda bai kamata ba? To, gaskiya wato tsarin yanayin fim na mace da namiji ya sha bambam. Shi namiji dai dama an san shi ɗan gwagwarmaya ne ko ina ya faɗa. To ita kuma rayuwar mace tana da haɗari a cikin irin waɗannan harkokin. Domin abu ne wanda yake akwai 'yan kantawaye da dama, wanda yake su kuma abin da suka fi so shine wasu ba ma don kuɗi suke shigowa harkar, kawai don a gansu su suna su kaza ai ta ganin su celebrity ce waye da sauransu, don haka suke shigowa. To kafin su kai wannan matsayin haɗarin da za su shiga yana da yawan gaske. Kamar wane iri? Yawwa, an taɓa bani labari ko kuma ce na gani da idanuna, wata ta taso daga wani gari, ba zan faɗi sunanta ba zan faɗi sunan garin ba zan faɗi da wanda aka yi ba, amma dai ta taso ne daga wani gari zan ta zo ta ga wani babban jarumi. Wani ya nuna cewa ai abokina ne kullum muna tare, ai kaza da kaza, bara in baki masauki zan je in haɗa ki da shi gobe. Shi ma bai san shi ba ƙarshenta, in ba kamar yadda kowa yake ganin sa yake ganin sa. To a wannan lokacin da suka ɗauka kafin ya kai ga ƙaryarsa ta ƙare a tare da ita, duk wata cuta ya yi mata ita. Duk wata cuta ita kin ga ba garinta ba. Ko ta taso daga wani gari ne ta yi tafiyayya don wannan buƙatar. Shi kuma ya nuna mata shi yake da buƙatar. Duk wani kafin kanta waye ya yi mata. Daga ƙarshe sai ya gudu gaba ɗaya ya ƙyale ta. Ba san inda ta kama ba. To irin wayannan abu shi yasa a Kannywood yanzu gaskiya idan yarinya ta zo tana buƙatar cewa tana son harkar, to wakilin ma an daina ɗaukan mace. Ba za ta zo da wakiliya mace ba sai dai namiji, saboda ƙalubalen da ake fuskanta. Sai dai ki zo da namiji wanda aka tabbatar da cewa ɗan uwanki ne lalle, ba wai kawai saurayinki ko daga wani waje ki jawo shi ki ce ɗan uwana bane ba, sai an tabbatar da haka saboda tabbas ɗan uwan ne. Saboda tabbas cewa ki zo a cikin mutunci cikin karamci, ba wai kawai ki ɗauko kafa ki zo ki to ba a san daga inda yake ba, kuma ƙarshen ta ahalinki ba su san cewa kin to cikin wannan harkar ba. Ran da suka kyalle idanu suka ganki, akwai ƙalubale ga wanda suka ganki tare da shi. An samu yin haka da dama. Shi sa wannan harka take da haɗari matuƙa a wajen ƴa mace. A dalilin shigowar kai fim, wani ne kake ganin ya maka alkhairin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba? Ai gaskiya suna da dama. Kamar? Amma dai na gaba sai in ce mai gidana ne Sultan. Ya yi min alkhairin da ba zan taɓa mantawa ba. Idan na ce alkhairi ne ina nufin cewa ba wai ka ɗauki kuɗi ka ban ba. A'a, in zo maka da fuska ta cewa ka koya min sana'a ka karrama ni ka nuna min wannan abu. To na fi kallon ka fiye da ƙima ka ɗauki wani abu ka bani. Ba zan taɓa mantawa ba, kuma duk abin da zan yi maka a rayuwa ni ina ganin a ƙasan ka nake. Kuma ko me na ba zan manta da abin da kai min ba. Wannan karamcin ba zan taɓa manta da shi. Shi yasa ba zan taɓa manta da wannan bawan Allah. Ya yi min karamci iya karamci, kuma har yanzu mai gidana ne.